Ina ma'abota sa'annan masoya kallon su ta hanyar fassara ko kuma dukkan wani Indiyan Hausa wanda aka fassara shi da harshen Hausa mai matuƙar kyau. Dukkanin wasu jerin fina-finan da muka kawo muku da sunayensu da fassarorsu a halin yanzu su ne fina-finan da suka fita a cikin wannan sati, wato a cikin wannan Lahadi mai albarka. Wato fina-finai ne mashahurai, fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Fina-finai ne wanda zamu iya cewa babu kamar su kaf a cikin wannan sati. Fim na ɗaya shine fim mai suna Safara, sa'annan fim na biyu mai suna Jakada, sa'annan ga fim na uku mai suna Garwashi, sa'annan fim na huɗu mai Gayya, sa'annan fim na biyar Zarzi, sa'annan fim na shida Ɗaurin Dole, Babu Shiri, ga wani fim shi ma mai suna Jangwarzo, Zafin Kai, Kotun 'Yan Sanda da dai sauransu. Sa'annan fina-finan da suka fita a cikin wannan Larabar irin su Almuru, irin su Dara, irin su Dutse, irin su Hujja, irin ga su nan dai barkatai. Fina-finai ne masu matuƙar kyau wanda zamu iya cewa musamman ma'abota waɗanda ba sa cikin wannan ƙasa tamu. Sa'annan kuɗi muke karɓa ƙanƙani domin farin cikin ku da kuma farin cikin mu. Saboda akwai mutane da dama waɗanda suke son kallon fina-finan Indiya amma sai dai ba sa samu. YouTube, WhatsApp ba su fiye bari a ɗora masu fim ba. Sa'annan mutane da dama saboda yanayin tsadar rayuwa ba a fiye ɗora fim a cikin website ba saboda wasu al'amura da suke faruwa. Hakan ne ya sa muke kawo muku ta wannan hanyar da aka samu ka biya kuɗi ƙanƙani domin samun sabbin Indiya masu matuƙar kyau.